Assalamu alaikum. Za mu so mu san sunanka. Sunana Ruwan Danjuma daga nan cikin garin Bauchi ko magoyin bayan kungiyar kwallon kafa na Manchester United. To idan an ce Arsenal me yake zuwa a ranka? Gaskiya in an ce Arsenal abin da yake fara zuwa raina shine kamar wata kungiya wanda za a iya ce marasa zuciya. Domin idan ka duba kika duba kungiyar kwallon kafa ta Arsenal yadda suke gudanar da abubuwansu sai ki rasa ina kokarin su yake zuwa daga farko za su fara yin kokari amma daga baya yake ga kokarin sun an nema an rasa. To da dama za ki ga a wasa ɗaya biyu ko kuma ba sa iya cin wasa biyu uku a jere in banda yanzu ne ma da kakan wasa ya zo karshe suka ci har kusan wasanni 4 wanda idan sun ci ne wasa 5 kenan amma tun da aka fara ba su taɓa cin wasa 3 a jere ba a gasar Premier League na kasar Ingila ba. Za mu so mu san sunanka. Sunana Dazum Tanko. Malamin Azumin Tanko idan an ce Arsenal me yake zuwa a zuciyarka? Me yake zuwa zuciyana? Gaskiya ina son su. Yawa. Saboda tim ina ne da nake son su sosai. To a cikin kalma ɗaya ko biyu idan an ce Arsenal me yake nufi? Arsenal gaskiya ban sa abin da yake nufi ba. Tim ɗinka amma baka san me yake nufi. Gaskiya ban sani ba. To shike da mun gode. Yawa. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Sunana Halilu Malami Sidi wanda ake kira na mai Arsenal. Malam mai Arsenal idan an ce Arsenal me yakan yake nufi? Ai abin da yake nufi da Arsenal in kin ji an ce Arsenal wato kowa gwagwa kenan. Duk wani wanda ya ganshi a Arsenal to ya isa ne. Saboda haka yanzu mu fatan mu a wasan mu ne na karshen nan Allah ba mu sa'a mu fito Europa idan muka fito Europa next season kuma wani gyara rami shi. Kalmar Arsenal in an faɗa me yake zuwa a zuciyarka? Abin da yake zuwa a zuciya na kawai da zarar na ji an ce Arsenal to na san an kira sunan waɗanda suka iya kwallo ne kuma suka san menene kwallo a duniyar kwallon kafa. Godiya muke. Masha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Za mu so mu san sunanka. Sunana Buhari Muhammad. Malam Buhari Muhammad idan an ce Arsenal me yakan yake nufi? Arsenal wani tim ne na tarihi. Tim ne wanda tsofaffin sojoji suka kirkiro ta kuma tim ne mai tattare da tarihi a wajen kwallon kafa na nahiyar Turai gaba ɗaya. Cikin magana ɗaya ko biyu in an ce Arsenal me kenan? A daga jiya ce Arsenal ka san kofi yaran ta taba kwallo kenan na duniya gaba ɗaya. Allah da su sun riga sun saba duk wasa in kana fage da an taba kwallo a ƙasa don an ce Arsenal kawai an gama. Allah duk wani tim ne da biyo bayan Arsenal a baya irin wannan ta taba kwallo irin na inda kan so ga zunzurutun samba a duniya to sai Arsenal. Shi yasa saboda da shi yasa ake lakari da Gunners. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Sunana Zaradin Ibrahim Bello. Malam Zaradin Ibrahim idan an ce kalmar Arsenal me yake zuwa a zuciyarka? Arsenal gaskiya tim ne mai tarihi wanda duk wanda da yake hidima ta harkar kallon gaba ya san da timin Arsenal, ya san da irin kokarin da suke yi wajen entertainment na fans wajen kowane abubuwa ne. Alhamdulillah muna jin daɗin duk da dai mu ba mu magoya bayan su bane amma muna jin daɗin irin kwallon da suke dogawa suka ba suna wasa sosai. Mun gode. Assalamu alaikum, ranka da za mu so mu san sunanka. To da farko suna na Misali Bulmi, ne chairman na Grassroots Football Coaches Association wato GRAFCA Coaches. Idan aka ce kalmar Arsenal me yake fara zuwa a zuciyarka? Wato idan aka yi kalmar Arsenal a hidimin kwallon kafa abinda yake fara zuwa a cikin zuciya na wato nasarori. Saboda Arsenal kungiya ne na kwallon kafa wanda take Ingila wanda ta daɗe tana taka rawar gani shekara da shekara. So shi yasa duk tim ɗin da ta zo za ta haɗu ta buga kwallon kafa da kungiyar kwallon kafa na Arsenal so ta kan ji daɗi a cikin zuciyarta. Assalamu alaikum, ranka da za mu so mu san sunanka. Sunana injiniya Baban Jojo. Malam Baban Jojo idan an ce Arsenal me aka yake fara zuwa a zuciyarka? A gaskiya abin da yake fara zuwa zuciya na saboda su all rivals samu ne. Ina jin su a raina saboda na san sun iya bola a ƙasa amma maganar cin kofi na san duk abin da za su yi maganar kofi ba nasu bane. Shi sa kawai ba sa daga mu hankali amma dai na san suna iya ba mu kowaye matsala a duniya inda harkar kwallon kafa ne amma dai maganar kofi dai mutane sukan ce musu kofi haramun ni ma haka na dauka ba su inda major trophy ne European competition ba sa iya komai likin ma yanzu tim din yayi week yayi kasa cikin kalma ɗaya ko biyu me Arsenal yake nufi? burge masoya ni a fahimta na saboda kwallon da suke bugawa na burge masoya ne kwallo ne wanda na ban mamaki jojo suke yi yawa abinda na sa nishadi yawa abinda Arsenal ne na dauke su kenan.
na gode. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Wa alaikum salam, sunana Ukasha Mahmud wanda aka fi sani da Ukasha Kamalash. Malam Ukasha, idan aka ce kalmar Arsenal me yake zuwa zuciyanka? Ƙungiya ce ta ƙwallon ƙafa, wanda ƙungiya ce ta haɗaka, kamar in ce shiya ne kowa da shiyansa, ba wai na mutum ɗaya ba ne. Kin fahimta? Yau tun da neman kuɗi ne, dan akwai lokacin da ake ta cece ku ce akan ba sa cin kofi kaza wanda ya fi kowa shiya tun ya fito yi magana ya ce shi ba wai ya sa shiyansa a Arsenal don ya ci kofi ba ne, a ya sa ne don yi kasuwanci, kuma alhamdulillah yana samun abin da yake samu. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Rana Adamu Muhammad, amma an fi sani da baban Ayi inda ke rubi. Malam Adamu, idan an ce Arsenal me yake fara zuwa zuciyanka? Arsenal, ni ba na supporting ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal. Ina supporting ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United. To ai ko baka supporting idan an faɗa za ka iya jin wani abu a zuciyarka. Sai ina jin raina ya kan ɓaci saboda ba na tare da su. Saboda baka tare da su? Ba na tare da su, raina ya kan ɓaci. Cikin kalma ɗaya ko biyu za ka iya faɗi a kansu? Kansu. Arsenal dai karamin tim ne wanda suna kokarin tasowa, sai dai da biyu an samu wasu gyare-gyare da za su yi kokarin su taso. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Sunana Adamu Abubakar, amma an sani da Ada. Malam Ada, idan an ce kalmar Arsenal me yake fara zuwa zuciyanka? Kalmar Arsenal gaskiya kalma dai na kamar dai tun da ya kada su. Tun da ka san dole suna da magoya baya